Bayanai. Lafiya. Wallahi yaya na ina son kaɗi duniyan nan ba mai raba ni da kai. Ya? Maimaita. Yaya na ina mutukan son ka duk duniya nan ba mai raba ni da kai. Wannan irin love haka? Ha ba. To kin san ma me? Kin san ita soyayya illa ce. Ni yanzu karin kamu da sanki a zo a samu matsala. Yawwa, abin da nake gaya miki ba wai soyayya ba rabuwar. Yawwa. In fa gaskiya ni a hana ni auren ki a garin nan za a saba dagala don zan raka zan tsare dan kashi. Allah? Allah. Kuma haka wallahi. Ke ma haka? Ke ma haka? Sira mutuwa. A to kuma ai mutuwa ta kowa wannan. Za a samu matsala. Tsaya. Bari. Tsaya, na san halinku. Bari na gaya maka. Tsaya. Yana ne yana kira na ina gaya ma. Yaya. An samu wani yaya kenan, yaya biyu kenan. Bai duk duniya ne kadai. Ai dole na zo na tsaya a garin nan. Wallahi ta ce sai ni. Haba. Yau ma ina jin za mu haura iyali. Yau dole mu je Roxy. A wai ban gane ba. Wani irin yaya ne wannan? Tun ɗazu. Wadda gida ta shiga ta banyi ne. Hai. Alƙur'an binta zangun nan ba zai tsayu ba. Sauro ma ya fara ce zata. Awa ɗaya, awa biyu. Kai alƙur'an sai na bita. To ina ta yi ma Allahu alam. Haka ne, halin matan kenan. An ce wai yaya. To ni ne yayan ma kenan.